Waƙar House Breaker kenan wacce ya yi wato manyan mata. Manyan mata dai waƙa ce wacce ta shahara a faɗin duniya baki ɗaya. Ba iya Najeriya ta tsaya ba. Saboda haka wannan waƙa ta manyan mata ce kaɗai wacce Hamisu Breaker ya yi. To, Nura M Inuwa ma ya yi manyan mata sai dai Nura M Inuwa tashi ta fi tashi a madadin waƙar da Hamisu Breaker ya yi ta manyan mata. Saboda ba kowa ne ya san ta ba kamar yadda kowa ya san waƙar Nura M Inuwa. Saboda haka ina masoya Hamisu Breaker, da fatan dai kun ji wannan waka ta Hamisu Breaker wacce ya yi wato ta manyan mata. Wani na san wannan waka ta karɓu a wajen al'umma waɗanda suke sauraron waƙoƙin Hamisu Breaker da sauran mawaƙa. Saboda haka masoyansa ne kaɗai za su ba da lambar yabo a game da wannan waka idan ta yi kamar yadda ya kamata. Za su iya danna mana like sannan su aje mana comment a comment section. Wannan ita ce gagarumar dama wacce za ta dinga ƙara mana ƙwarin gwiwa idan mun kawo muku saƙonni. Mun gode da sauraron wannan tasha tamu a huta lafiya.